Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowa shi da ra'ayin shi yan uwa barkanmu da shigowa nan dare da fata an shigo nan dare na Lahadi lahiya. To Allah ta'ala ya sadanta mu da akhirin da a cikin wannan dare shi kare mu da shirukan da a cikin sa. Amma da jagoran ta ya mala lawal nake gaida kowa da kowa da ke cikin wannan majuma mai tare albarka. Yan uwa na dawo da wannan lasafika saboda in yi wasar da wasu 'yan sakonni. A matsayin mu na 'yan ƙasa kuma kamar da shugaban mu ya ba da kowa buɗe cewa dai abin da an kaga zai cutar da ƙasa to a yi magana a kai ne kamar dai tamkar ra'ayi ne duk abin da ka ga ya kyautu kai magana a kan shi ka yi amma dai mu rika ba da ra'ayi mai kyau wanda muna da kyakkyawan zato idan za mu waɗi abu ya kasance mai kyau ne ko da ko wasu ba su fahimci abin ba to kai iya kokarin ka kai dan Allah kuma ka yi don kishin ƙasarka. Idan haka ina da wasu 'yan sakonni kaman guda biyu za ni magana akan abu guda biyu. Abu na farko dai ina magana ne akan abin da shahi ziyarar gada gwamnatin ko in ce ministan mai kula da harkokin waje na Najeriya Isu Mai Tumatugga da ya kawo a Nijar. Kasance akwai wasu daga cikin 'yan ƙasa saboda ka san abu inda ya zan cikin al'umma ne ba za ka hana kowa shi ra'ayin shi ba, kowa da irin nashi ra'ayi. Da akwai masu zagi da masu faɗin miyagun maganganu to wannan ba ita ce mahita ba. Abinda an mahita mu dibi abinda an ka tattauna da kuma abinda mun kaji wanda kunno mu san kaji, abinda aboyi wanda mu sani ba wannan kuma Allah shi ya san shi, hukumomin su suka san da abin. Amma muna amfani ne da abinda mun kaji wanda hito zahiri saboda duk tashoshin da ke watsa labarai suna watsawa akan cewa an gyara hulɗa tana tsakanin Nijar da Najeriya bisa ga matsalolin da an ka samu can farko. Yanzu an daidaita abin da shafi hulɗar kasuwanci da kuma zamantakewa ta al'umma 'yan Nijar a Najeriya, 'yan Najeriya a Nijar da sauran abin da shafi dai hulɗa ta dangantaka ta yau da gobe. To abin da mun kaji akan shi za mu magana, abin da ba mu ji wannan kuma Allah shi sani, shi hukumomin su san kasan abin da suka tattauna tsakanin su saboda duk inda aka ce an yi haɗuwa mutum biyu to abin da an ka tattauna a kai ba lalle ba ne a watsa shi a duniya kowa ya ji. Akwai abin da ba za a yada ba, to in za ka yi adalci sai ka magana akan abin da ka ji. Abin da baka sani wannan gaibu ta kuma gaiba wanda son ta sai Allah, sai wanda an kai abu tare da su ko wanda sun kai abun. To nan ne dai sako na a ƙarƙashin wannan al'amari za ni magana akan wuri guda ɗaya tal. Ba zan koma cikin kalaman shi musamman da yake mun ɗan ji maganganun shi inda yake cewa gashi Nijar ba a zamana da Najeriya an kai kulle akan Nijar. Wannan duka dai abuna da ke kowa san da shi, ba sai mun shiga magana akai ne ba. In ya abin da ya faɗa haka ne, in ba haka bane kowa ya san da haka. To za ni magana akan abu guda ɗaya tal. Abin da zani magana a kai shine ina neman 'yan uwar Allah wannan maganganu da zani a yada mini su kai gaba har su kai kunnan shugabannin mu na ra'ayina zan ba su da kuma ni a fahimta ta abin da na fahimta cikin wannan lamari. Zani magana akan abin da shafi harkar kasuwanci da an kai magana akai. Abin da nake son mu lura da shi, hukumomin mu a sa tsaro, a ƙara tsaro sosai, a ƙara control musamman daga motocin da ke zuwa daga Najeriya masu ɗauko kayaki su shigo Nijar. Wannan nukutan nake son yi magana akan ta. In ba manta ba can baya lokacin da suka ce sun cire min takunkumi kuma za su duba nan daga wannan da wata 6 su san matakin da za su ɗauka na yin takardu ko na hani ga 'yan ƙasashen masu shigowa da dokokin da za su sanyawa. Amma yanzu sun ba da dama ta shigowa da harakokin abin da shafi harkar kasuwanci. To nan lokacin mun yi tsokaci muka ce a kiyaye da abubuwan da a rika shigowa da su. In ya kasance su sun faɗi cewa sun shirya da mu za su ba da dama a rika harkar kasuwanci, to motocin da suke hitowa daga Najeriya a rika kula da su. Can baya mun yi magana akan hakan, to ne yanzu ma irin wannan maganganu da zafi maimaitawa. Wato mu kiyaye, a sa tsaro sosai, a ƙara tsaro. Mun san akwai tsaro alhamdulillah, muna alfahari da shi, tsaron da ake ma ƙasar mu kowane yanki daga cikin iyakokin da ƙasar mu take da iyakoki da su. To da haka a ƙara, Hausa suka ce mai kyau shi ƙara da wanka. Duk wata mota za ta hitowa daga Najeriya komi ta ka ɗauke to a bincike ta, ka a lura da cewa wannan mota, ka a kula da cewa wannan mota ta saba biwa ko kuwa a wannan mota ta fasaje ta ko kuwa a wannan mota mai kaza ta koma menene, ko tanki na mai ɗauko mai in dai zai hito daga can shi shigo ni to a bincikai, a sa na'urori masu bincike su binciki mai ɗauko. A lura da wannan, ko da motoci akwai masu ɗauko ƙasa da yake kun san kanun iyakoki dole an ka sai an zo cikin wata ƙasa a ɗauko na abu a shigo da shi wata ƙasa. To kuma menene dai, kai ko mashin ne ma a bincika shi, balantana mota. Wannan shawarar da shirin ba su kenan ƙarƙashin wannan al'amari. Ni abin da na fahimta kenan. Lalle a ƙara tsaro sosai musamman kanun iyakokin nan, iyakanmu da Najeriya. Duk wani abin da an ka san zai shigowa to a bincikai.
in kuma daga farko zamanar da an kai yarjejeniya da su ta abin da shahi wulɗa shiga da hita ba a sa wannan ba to lalle a sanya wannan a lura da wannan ba wai an buɗe iyakoki ba ko kuma ga dangantaka an jaddada ta da take canda ta wulɗa kasuwanci shige da hita babu bincike da sauransu to a kiyaye wannan iya sakon da kusa in ba su kenan ina muku fata alkhairi insha Allah sai magana ta biyu